to ne sai mana dan gyara Ni darekta ta Regina 2020. ana bakin ciki ne na wani ratin 2020 sun duk location jama'a ta sai abin da nace in nace kamar man fita na sallame ka na sallama ba zai ka iya ci gaba da aiki Daga wannan sai a wata darekta. daga wannan sai a wadin Allah insha Allah kibiyar so kibiyar so insha Allah Darekta ba muna da jigawa ni a continuity wani ne location kibiyar su continuity ne kar ku manta ku kasance tare da mu ga malam Halliru can dan mutanen Bauchi. kai ma kamata ka ce wani abu Yawwa in kayo gaba ga daraktan yan kainayi, daraktan yan jaka yaba wato malam Salmanu Mazika, malam Mustapha Mazika. wata ba a yan biyan bashi ne kai kuma daraktan yan biyan bashi Ni dan kainayi, ni ina shi daraktan yan kainayi yan ni kainayi. in karɓi na audition Daraktan yan audition. daraktan yan audition To shikenan masha Allah. Allah fulani nan ma zai ce wani abu ni na karɓi sound to mun ba mu jarumi ya zama shi samu a dole ka karɓi Can samu ga su amma ba rediyo ba ka ake ga jaruma shi na sai abin da ya kaza shi ya kaza a jamama zo ki tofa. kan dai ku manta ku kasance tare da jama'a mu kula da su da su rega ci Najeriya ta san masu wanda da kai san kallon kibiyar so washin wahala nake Ku yi zo ki magana jamama. Wannan ga momi na ga mama na nan kin yi dacen uwa a wannan aikin ko? na da cin mahaifiya fari da mahaifiyata Halin ku ɗaya da ita ko? halin mu daya A aikin. MD To Allah ya a fili ba dole a jure ta